ta bi ta min katutu kwaran. Na ma rasa yadda zan yi, wannan ma da zan samu in sayar da ita ko 2000 a ban ai na rage haɗiya. Maza. Wai ya garin ne kwana biyu. Nomar Allah. Ya ci ɗaya ci ta biyu. Allah ku gari ya ci ba wani labari ne wai. Allah. Tunda ina nan a gano wallahi ba san da a'a ba. Allah. Wai ba wata sana'a ne kuma a ƙasa ne da Allah. Akwai sana'a kuwa. A'a ba. Wallahi. A to ya fi samun mana ko ta irin sana'a da an yi zan yi. Ya ko wani abu. To ba damuwa. In na ba da wani abun za a koya min sana'a. Na koya ma kanka damu ya ko wani abun kawai normal ne. Ba damuwa. Ana tare. Ba damuwa ni gidana. Ba damuwa. Ina da wata. Hey! What's happening? Ga wannan kawai. Ai shikenan ba. Sana'a. A wace sana'a ce? A shi kaga. Sana'a kuma in kai ta zaka samu kuɗi. Ba wani wannan kuɗi. A sati biyu zaka yi kuɗi wallahi. Ai ka fara sata. Sata. Mana. Sata. Sana'a ce mana kaje. Wallahi sati biyu yayi haka. Kai sati na wannan harkar za ta yi kuwa. Za ta yi wallahi ka gwada ka gani. Sata fa kace. Wallahi ka gwada za ta yi. Allah. Shikenan ba damuwa tunda dai ka tabbatar min da za ta yi ai ba damuwa. Satar dai ka ce za ta yi. Za ta yi sata. Wallahi za ta yi. Ba damuwa normal ne abokina. Normal ne. Bai kawai na je kawai normal ne nagode. Nagode shawarar ka ta yi. Nagode ga sana'a. Ni da ina da sana'a amma zan zo in zauna a nan ne. Zai wani ce in koya mai sana'a. Bari ma mu gani ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.